Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan yau ka ziyarce mu ma'ana ka shigo channel ɗinmu ka danna mana subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabon darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya karanta duk wani saƙo da budurwarmu ta karanta ta tura a kan message ɗin WhatsApp ɗinta. Ba ma iya budurwa ba, ko da ƙananka ne misali yake chatting da wasu wanda baka yarda da su ba, ga yadda za ka ga yadda yake rubuta saƙonni akan waya yake tura wasu. Mun yi wannan tutorial ɗin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma saboda tambaye-tambaye da ake ta yi mana, ana mana kiran waya, ana mana ya zami kaza ya zami kaza, ya sa muka zo muku da wannan hanya. Idan yau ka ziyarce mu ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙarar sanarwa domin da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. A farko ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store za ka yi searching ɗin Smart Key Logger. Idan ka yi searching ɗinsa sai ka download ɗinsa, sai ka installing ɗinsa. Wannan application ɗin mutum 5,000 sun yi downloading ɗinsa, mutum 4,000 kuma sun yi liking ɗin bidiyon wannan application ɗin namu. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka mallake shi akan wayarka ta hannu. Bayan ka yi downloading ɗinsa sai ka buɗe shi kamar haka. Yawwa, bayan ka buɗe shi zai nuna ma wannan jawabi, easily to capture your key strong. Da abin da ka rubuta zai rubuta. To sai ka zo ka yi register misali. Me ya register sai yasa enter passport confirming passport, sai ka yi register a kai sannan haka abu na misali bari in sa passport misali register, bari in register ku gani saboda ga mana misali zan sa to nan aka nemi ka sa enter your Gmail. Yawwa, to bari mu gwada yin rijistar mu ga. Yawwa, wannan rijistar yana da matuƙar muhimmanci a ce ka tsaya ka ga yadda ake yin ta. Yawwa, bayan ka yi zai nuna ma haka, zai nuna ma wasu jawabai, ka yi capturing ko kuma wannan sai ka zo ka kunna shi. Bayan ka kunna shi ka fito sai ka dawo baya gaba ɗaya. To wannan application ɗin zai na karanta ma duk wani WhatsApp chat da aka tura budurwarka ko kuma aka tura wani wanda kake so ka bibiye shi akan wayarka. Sai ka zo ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda 3 sai ka danna setting. Idan ka danna setting sai ka danna yes, zai nuna ma wani accessibility kai yes. Yawwa, bayan ya nuna ma misali sai ka taɓa shi wannan ka kunna shi. Bayan ka kunna shi ka dawo baya sai ka shiga misali WhatsApp ɗinka. Wannan shine WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp misali wannan ita ce budurwarka misali, sai na zo na rubuta, aka rubuta mata wannan maganganun akan wayarta. Wannan application ɗin dole wayarka za ka karɓa, wayarka za ka yi installing ɗinsa kuma ka yi installing akan wayarta. To sai na zo wannan DDD misali ga yanan ne sallama ana, to sai in koma kan wannan application ɗin. Idan na koma wani application ɗin sai in kunna accessibility misali, dole na sa passport ɗin da na ƙirƙira a kansa. To kaga ga hoton WhatsApp nan ya zo ma a nan, sai ka taɓa hoton WhatsApp ɗin, sai ka shiga ga wata folder nan ta nuna ka shiga, sai ka shiga. To ga shi ga hinan DD ƙasa a tana, a gan shi duk rubutun da kai a WhatsApp zai na nuna ma, a gan shi. Wannan shi ne, wannan abu nan ne size ne, in kana so ka ga rubutun babba ne ko ƙarami. Wannan ita ce hanya ta 3 da muka kawo muku yadda za ka karanta saƙon wani kan WhatsApp ɗinka. Kar ka manta kai subscribing ɗin tashar mai suna ɗan gaske tak, sannan kai mana sharing ɗin bidiyon mu saboda 'yan uwa da abokan arziki
sa amfana. Na gode.